Hello. Kuda ni malamin Hausa ne daga Niger. So muna iya fara daga kanka. Na farko hado sunanka mishiya mai sunanka. Man kai ko kala ku ta ka ta shi kai do. Ko kan ki ana ko ku da ko akala na ku bai ku na ku. Jele. Yawa sai kai na biyu hado misha. Katana ya bawa goyo goda in kan usafa kata in usafa kana tsaho asa anana ba ya bawa tumaya OML okay yawa sai kai na uku hado no yawa sai kai hado misha no usafa ba bikin kai kana ga ko saka kata no akana be hazane dudu kwe kata to do tan usafa a ba wannan ba sunanka na tambaye ka hado sunanka dudu kwe Nace shi na ta kinan sanata ka ba me